Mallakin zuciya ba wanda zai so rabo da masoyi in kai shakuwa ba nisa da juna. Soyayya ce ta dame mu, ta sami yin ƙaura, ƙarshe mu guje mahaifar mu. Kishi akan wanda ranka yake so yana cikin ranmu, cikin dare ko da rana. Zuciya, mallakin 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 zuciya. Kishin masoyi kayo in za ka yi banda mai muni, kun san ita zuciya ta so take nuna. A taimake ni da sadaka. Me kawo ki? Duk abin da kai sai nema, sai na hana ka jin daɗi a cikin wannan gari. Yara na kuka cinye mana a can. Dama nan gurin kika zo kika zauna muke ta bulayen neman ki a ciki? Ka gama ci min mutunci? To ka jira. Ɗan liman ɗan mai gari, Allah ya sa ɗan tariya ne. Ni kin gana musu kamar da 'yan ƙauye? Dan na zo garin ku? Garin Bokolo. Garin Bokolo. Me ya faru ko kana da wata yarinya da kake so ne zaka aura? Babu wanda bai san ki a garin nan ba, domin duk wanda ya arangama da ke a garin nan kin sani he sun kashe ki. Wallahi na san garin mu akwai mayu, amma hakika ni ba mayya bace, ka yadda da ni. Wannan da yake a cikin gida yana aikin mata, ni fa mu ne dajin. Dakata, wait, sakon sarkin aljanu yake zuwa. Gaskiya ban ji daɗin wannan kalmar da ka furta ba, bai kamata ka faɗi wannan maganan ba, haba. Muna jin daɗi da abubuwan da kuke bayarwa irin wannan gudunmuwan ta. Sai na hana ka jin daɗi a cikin rayuwarka na cikin wannan gari. Garin Bokolo. Yanzu fi sabilillahi mai amini ya muku da kuka tsane shi. Kin san cewa fa shi so idan Allah ya daura maka son mutum bayan da za ka yi. Da Allah rufe min baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Garin Bokolo. Zan baka wannan zoben. Yana da matukar muhimmanci a tare da ni. Ni dai wannan zoben nake so a bani. Idan kuma ba za a bani ba, sai in san matsayina a wurinka. Sai na so zai gani saboda ni ba irin ku bace. To shine ni ma abin ya bani mamaki. Wai dama a irin nan guraren kuke rayuwa? A channel ɗinmu mai suna DASHI Hausa TV a YouTube a duk ranar Litinin da karfe 8 na dare. Ina ta fara san wani zuciya ba ta Za ku kuke cikin tamu da na tuba. Ai ni ma fara muka. Sai zai ake labari. A kashin ma ina labari da zaki ko ka bari ka. Ai muna tare da ni insha Allah. Assalamu alaikum. Sarauniyar matan da duniya. Barka da wannan lokaci.
wallahi kamar kin san yanzu da nake so in kira ki. Wallahi ina son in yi godiya ta a gare ki sosai. Na ga sako, na gode, Allah ya saka da alkhairi. A'a wallahi dole in gode, wallahi dole in gode. To an yi godiya ta a gare ki ba za ta taba ƙarewa ba. Wannan kulawa haka wallahi. Okay, yawa da Allah ina so in gaya maki, da Allah idan kin je wajen umma ina so ya Allah ki haɗa da ita, saboda tun da na zo ban yi waya ba kuma na san ta damu, ni ma na damu. Ok, to shi ke nan, na gode. A'a, karki damu wallahi, wallahi karki damu. Ina ma suka ga fuska, ina ma suka ga fuska. Karfa ki manta kamar yadda nake gaya maka cewa ke ɗaya ce na baiwa makullin zuciyata. Kuma tun da kika shiga na kulle, kuma ba zan taɓa buɗe mota ba. Na yi alkawari. To shi kenan. Karfa ki manta don Allah ke baiwa umma. Ok? Bye. Ok, to sai mun yi waya. Lallai kuna ji da juna. Ko? Wallahi soyayyar nan ta fita da banci. Wallahi ni farka ka ne sun gama a cikin su da. Ga shani ya kai kudin da ma kuka yi ba mu. Amma mutum ya wannan budurwar taka tana da kishi ba. To ya kai ka gane? Ai yanayin yadda kuke waya da kuma yadda take caka kula da kanka. It means kaga tana nuna tana da zafin kishi ke. Gaskiya sai ka ba a hankali. Wallahi ko tana da ɗan kishin. To amma ka san su mata 'yan lallaɓawa ne. To ai dole a lallaɓa su. Allah ba ta ji gaskiya. To shi ke da yanzu mu je wajen da zaka ci zamu gobe to shi ne mu ce kuɗin ba. Kin ga gida ko? Kai gida kan masha Allah Alhaji, gida ta yi kyau sosai. Wallahi wannan dai an gina shi ne ma na dan hutawa ba wani abu ba. Irin wannan ai mu muna da shi da yawa. Allah ko? Sani. Allah. Gaskiya gida kan masha Allah Alhaji. Ai ina kake samu masu gina gida haka? Ai ni yanzu gini ma ai baki ga gini ba. Ai na ga sun kware ne. Ai gida sai na mallaki wani fili da nake so. Na wani yaro Amir. Amir kuma? Amir. Wani Amir kuma? Wallahi wani ɗan iskan yaro ne, sunan shi Amir. Wallahi shi yake wahalar da ni. To so nake yi in sami yadda nake so a kansa. Saboda ya taɓa aiki a gidana, amma yana wahalar da ni. Kin kan hutun shi nan. Duk makircin da na shirya a kansa yaron nan sai ya tsallake. Ba na so ya dawo daga makaranta ban samu abin da nake so ba. In dai ya dawo duk target ina da mission ina ya rushe. Yanzu wannan yaron? Wallahi shi ne dai yana wahalar da kai? Ke ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba ne, ni na san me nake shiryawa a kansa. Duk abin da na mai ya tsallake, amma wannan ba zai tsallake ba. To Allah ya taimaka. Amin. Sai abin da kika gani. Gida kuma za ki ga gida, za ki shiga gida ki huta a gida. Wannan ma mu iya shiga mu dan huta. Okay, to ba matsala. Kowa ya bar gida ya bar shi. Wallahi ni kaka so ka ga yadda ya dawo. Dan kwana biyun nan da aka yi wallahi kaka so ka ga yadda na dawo. Ya saba da mahaifiyarsa wallahi. Ni da Allah dan aramu wai kamar yake na gida na sai ta wace.
kawo me yake faruwa ne? wallahi to wannan dutsen ne ya yi wallahi ta ki kawo to ka hakuri dan Allah tsayi ne Garin ya to wallahi amma mu je mu kai sata ko mu gani ko za ta ni wallahi babban matsalan yanzu na gama cin kati na sawa baba ta nake son mi waya tun da na zo wallahi ba mi waya ba ni ci ne babban dama na kuma ta ki kawo kuma wallahi akwai caji inna lillahi kuma ga nan wajen wallahi har tsagewa yi yanzu mu je mu sata a can in ba ta kawo ba kawai sai ta ki kawowa mu je mu gwada mu sata a can ni wallahi waya nake so yi wallahi tsotsayi mu je mu sata a ta ki caji kawowa wallahi to mu je mu sata a caji kana ganin za ta kawo insha Allah barka da mu Allah ya da mun kai mai yanzu zai gyara ta insha Allah na ga duk ka damu ba na son na kana damuwa sosai kaji wallahi ni ka san me abin da ya fi damuna ba lalacewar waya ba na kusa in yi magana da umma ya kamata babban damuwa ya kamata ka kira ka jaji Allah ya sa ta gyara insha Allah za ta gyara Allah ya da yanzu da mun je wajen shi mun bashi zai gyara insha Allah Ba ta shiga. Hanya ku lafiya? Amir ko baya kashe wayarsa. Me yake faruwa ne? Allah ya sa dai lafiya. Yanzu ki tafi gida. Alaikum. Na dawo ga salatin nasi. To, a'a, sani ya kike? Lafiya kalau sani. Kina ji ko? Ki tafi gida. Zuwa anjima sai ki saka gwada layi. Ki gani. Kuma bari in ji, zan ci gaba da training in Allah ya yarda. To, idan ta shiga shikenan. In Allah ya da ma lafiya ki kwantar da hankalinki. Ba da ma na gode. Na tafi. wai in dai mun a zaune da kai muna hira sai in ga mutuniyar nan Zara tana yawan satan kallon ban san me yasa ba. Ko ya tafi ke gani a tunaninka? Ƙwarai ma kuwa. Ni kuma ban ga haka ba.
wallahi ba haka bane. Kawai mutane suna mata kallon haka ne. Saboda ka san ba yarinyar tana da kirki. Kawai shi yasa kawai za mu ga kamar wani abu ne. Wallahi ba wani abu ne. Tana da kirki sosai ma kuwa. Zan gaya ma dan duk a makaranta tun da muka shigo kowa ba take da shi wallahi. Amma Alhaji ka san menene? Mu da ke mu je zuwa dai. Wai me kake son ka ce ne? A ka faɗa mana in ba tsoro ba. Je zuwa komai zai bayyana. Wallahi ka cika shirmiya. To ai kallon ne yayi yawa. Kai ni da ka dubba wannan ba. Allah ba na arwanka. Ina son in kira fauda dina. Ai wayata ba kuɗi wallahi. Kai haba. Allah amma ga zara nan ga waya nan a hannunta za ka iya zuwa ka ara. Ko? Kana ganin waje. Za ta ba ku wallahi ai tana da kirki ka je ka ara. Ka je mana a? Wa alaikum assalam. Allah malama Zara ina da so a dan bani aron waya ne da. Okay? Yawa ce na gode. Sahibinki ne, wallahi Fauzat lafiya amma ba kalau ba. Waya ta ce wallahi ta samu matsala. Ni na tabbatar da ke da umma kuna nan kuna ta kewata. Ni kaina na san haka. Ok, ina jira. Fauzat dina. Haba Fauziya. Ki sha kurminki, ke kin sani wannan ba halina ba ne. Daga kefa sai dai a sha fata. Kin san yana matuƙar ji da kefa. Haba Fauziya zan miki ƙarya ne? Ke kin sani ma mu'amala ma da maza don ya zama dole ne ballantana mata. Kin san halina ba sai na ma ce komai ba. To shi kenan yanzu ma bari ki ji na gaida miki da kaina shi kenan kar ki damu zan ci gaba da kulawa insha Allah. Bye. Kar ki manta dan Allah ki kai mu umma waya. Okay? Bye. Yawwa, na gode ka. Na gode. Ana ta fama. Ana ta yi. An gama? Allah ya taba. To ba na gaya ma ba daman za ta baka me a ciki. Sosai da sosai. Ai kallon da take ma ban sani ba. Kai kana da matsala. Ba wata matsala ne kawai. Ka ne. Hello? Ke kuma wace ce? Ba sani ba. Okay, na gane. Wata kan saboda ya rena min hankali da wayan ke kira ne ke gaya min lambar abokinsa ne? Kun je can kuna cin amana ta macuta mace amana? Gaskiya ne. Kin ga mallam dakata ba za a saurare ki ba. Banza irin iska macuciya mace amana. Kun je kuna cin amana mutane. Karuwa kawai irin. An faɗa karuwa sai me? Yawar Allah ba mutunci ba ne kisa ke nisa. Ba mutunci ba. Ke kuma Hasuwa, me yana ki a cikin wannan magana da zaki shiga? Dan malama dakata, da gaya miki gaskiya sai zama tashin hankali. Gaskiya. Da kin san ni wace ce, da ba ki zo gaba na kin san kina gaya magana banza ba. Wace ce ki? Wace ce ni?
bari nuna miki wace ce yanzu zaki ainihin wace ce. To wanne ne zan ji ne? Da rashin shi ne ko kuma da fitina da kuka zo kuka saka min a gida? Ni kika mara? Amma ne, wace ce kika mara? Ba za ki ga wace ce yanzu. Dan sai na yi magani. Ina jiran kai. Wallahi dama ina ta neman ki ne akan in miki godiya kuma in tambaye ki dan Allah shin ta kira waya kuwa? Kaga malam, da ka rike godiyarka. Ni daga taimako aka ci mutunci na aka kira ni aka mun zagin ƙara dangi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Lalle baya ta hayo. Wallahi dole in koma gida. Da matsala. Inna lillahi. Da dai yafi maka don kowace ce wannan a wajenka ba ta da tarbiyya kuma sannan ba ta ganin mutuncinka. Saboda in ban tafi ba zan iya shawo kan al'amara dole sai na je na sai ta yadda al'amarin zai zama daidai ba zan iya ba zan iya ba na ba zan kar ka mata dole ne ke da shi dan ba soyayya ce ta dame mu ta sami yin ƙaura ƙarshe mu guje mahaifar mu kishi akan wanda ranka yake so yana cikin ranmu cikin dare ko da sauri Allah ka je ka ce mata in ji Amir. Ka ce a ce ba ta nan. Je ka ce mata in ji Amir. Haka ta ce maka? Shi ke na gode jika. Kin sani ko ya zo miki da wata muhimmiyar magana ce. Mami ba zan iya ba. Kawai ni ina ji a raina na haƙura da duk wani namiji. Saboda ba na so in je ni sanadiyar kashe kaina ko kuma sanadiyar mutuwar wasu. Kina faɗin abin da ba zai yiwu ba ne. Ya kamata ki fara sanin kanki Fauziya. Idan kika fara sanin kanki, kika san matsalar da take damun ki. Sai ki magance abin da yake damun ki. Ba zan iya ba. Za ki iya mana. Abin da na faɗa miki, shi za ki yi, sannan kuma ki dage da addu'a. Kin yi min shiru. Mallakin zuciya ba wanda zai so rabo da masoyi in akai shakuwa ba nisa da juna.
soyayya ce ta dame mu ta sami yin kaura ƙarshe mu guje mahaifar mu kishi akan wanda ranka yake so yana cikin ranmu cikin dare ko da rana zuciya mallakin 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 zuciya kishin masoyi kayo in za ka yi banda mai muni kun san ita zuciya launin ta so take nuni in har ta fara san wani zuciya